alaikum. Wala lama. Wala lama. Bari in je kanan tukuna. Wala lama mata akwai yau. Allah sama dai ta dafa ramu. Abincin ma bude ta bashi. Amma wala lama baki da mutunci. Abinci a bude. Kai. Dan dai yunwa nake ji. Amma in ba haka ba ai ba zan ci wannan abincin ba. Dai yunwa nake ji. Ina fashi na kullum aiki. Mutum yana ta abinci. Ya wariya. Salamu alaikum. Alaikum salam. Me gida me zan gane haka? Wannan lama da dai kika kula da shago ne. Me gida me kai ka ci wannan? Me gida kai ka ci abinci wanda ce ma. Me kana cin wannan abincin me gida? La ilaha illallah. Me gida na fara je gidan kawata. Wow, wani fita fa yanzu fara ji ana gaya a rediyo. Wannan cutar lasa fiban nan. Menene lasa fiban? Wani abincin na abu na fashi a kicin ba me gidan da zaka zo ka dauka ci. Kake ce min ina jin a rediyo ka san gidan mu babu rediyo. Naje nake ji wai ana maganar lasa fiba. Me lasa? Wannan cutar me gidan kankaci na ce ma me gidan kankaci. Wannan cutar nan na bera. La ilaha illallah me gidan. Allah. Me gidan to yanzu ya zami. Kai na asibiti. Wani asibiti me gida.